An bayyana gidauniyar Matawallan Gwagwarwa a matsayin cibiyar samar da ayyukan yi da ci gaban matasa a jihar Kano, da yake bayyana hakan ga manema labarai dan takarar gwamna na jam'iyyar NNPP, Injiniya Abubakar Yusuf, wanda Galadiman Gado da Masan Kano Alhaji Ahmad mai turare ya wakilta. Yayin bikin yayi dalibai mata matasa kimanin 604 da suka koyi kwalliyar zamani, wanda gidauniyar Matawallan Gwagwarwa ta dauki nauyi domin ci gaban matasa da kuma dogaro da kai. Da fata na ga al'ummar Kano da mai Kano ayan san su suna saka alheri ne da alheri sun san irin abubuwan da alheri da injiniya Rabi Musa Konko sai yi musu kuma basu manta ba. Da fata za su fito wannan rana su yi iyakacin yin su a tsaya a yi zaben nan kuma a tsaya a tabbatar da an yi zabe na gaskiya. Ahmad mai turare ya ce wannan ɗabi'a ce ta duk wanda yake kwankwasiya, domin shi ne abin da jagoranta na ƙasa yake a kowane mataki. Kuma gidauniyar Matawallan Gwagwarwa ta yi koyi da halin jagoran na ƙasa. A ƙarshe ya gode wa shugaban gidauniyar ta Matawallan Gwagwarwa bisa yadda yake ƙoƙarin inganta rayuwar matasa, da ya ce ci gaba domin amfanin na nan a nan gaba. Abin da injiniya Ragubi ya kuka su ba satin da za a zo baka ga an yi irin wannan abin nan ba, saboda haka kamar tunatar da mutane yayi. Kuma da mun ji shekara bara ma mun zo nan yayi irin wannan abin nan ya zama gasi yayi. Kuma na yi kira gari shi lalle ci gaba da wannan abu, yi wa kai ne zai gani a kansa, zai gani a yayansa. Da yake jawabi, shugaban jam'iyyar NNPP na karamar hukumar Nasarawa, Honorable Yahuza Yankaba, ya ce lokaci yayi da jam'iyyar NNPP za ta fitar da al'ummar Najeriya daga halin da suke ciki na damuwa. A kira na shi ne jama'a su zo su fidda jihar Kano da Najeriya daga bala'i, saboda haka a zaɓi jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, domin kada mutane su yi kuskure. Mutum ya dinga kwana a gidansa, gari ya waye, yara su nema kuka, ba abin karyawa. Shi ma ɗan takarar kujerar majalisar jiha ƙaramar hukumar Nasarawa, injiniya MB Aliyu, ya ce idan al'umma suka zaɓi jam'iyyar su ta NNPP, to babu shakka za su ba ilimi da kasuwanci mahimmanci domin dawo da martabar jihar Kano. Alhamdulillahi ala kulli hali, dukkanin abubuwan da muke yi a wancan gwamnatin ta baya, in Allah ya da sai dai mu dora mu ƙara abubuwa da muke na alkhairi, bangaren harkar ilimi, harkar lafiya, harkar inganta tsaro da harkoki musamman na matasa, bangaren sport institute da ba matasa jari, tallafawa mata, dukkanin abubuwan da suke jawo mutane matsaloli. Wasu lalibai da suka rabauta bayyana farin cikin su suka yi da kuma fatan dora akan abin da aka koya musu. Sun yi addu'ar Allah ya ɗaukaka shugaban gidauniyar ta Matawallan Gwagwarwa dukkan bukatunsa da ya sa a gaba, da fatan dora akan abin da yake yi. Dalibai sun yi biyayya, a yawun dalibai duka gabaki dai nake magana, muna godiya, muna ƙara godiya. Ubangiji Allah ƙara mai ɗaukaka, Allah ƙara mishi daraja, Allah ya bashi abin da yake nema, Ubangiji ya raya mishi zuri'a shi. Na koyi kwalliya, make up, kuma gashi yanzu mun so an ba mu kayan kwalliyan da za mu je mu dogara da kanmu, mu taimaka iyayenmu, ƴan uwanmu, ƙannenmu ma da mazajen. Mun gode sosai, Allah Ubangiji ya sa abin da ya sa a gaba. Allah ya bashi, Allah ya taimaka. Yanda ya taimake mu, Allah ya taimaka masa. A nasa ɓangaren, shugaban gidauniyar Matawallan Gwagwarwa, Honorable Ambassador Barista Ibrahim Isa Aliyu, ya ce sun ɗauki wannan mataki ne domin ba matasa mata da maza aikin yi, domin sai da ayyukan yi ne ake kau da zaman banza a tsakanin al'umma. Duk duniya idan ka yarda cewa ma gwamnati ta taɓa ka aikin yi, da yaudara kai ne na farko kenan. Na biyu, domin koyi da shi jagoranmu Dr. Rabi Musa Kwankwaso yadda yake tiri-tiri da al'umma. Na uku, idan muka kalla za mu ga cewa shi ɗan adam gabaki ɗaya ba abin da yake buƙata irin tattali. Idan aka tattala ɗan adam, ƙasa za ta samu ci gaba, al'umma za ta samu kwanciyar hankali, ya'yanmu yayyinmu ƙannenmu kowa zai samu ci gaba da kuma kwanciyar hankali, sannan za a samu bunƙasa tattalin arziki na ƙasa. Barista Ibrahim Isa ya ce gidauniyar Matawallan Gwagwarwa za ta ci gaba da koya wa matasa ayyukan yi kamar yadda ta saba a faɗin jihar nan. Ya ƙara da cewa ko a bara sun ɗauki nauyin matasa 500 a kan ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa domin dogaro da kansu. A ƙarshe ya yi fatan nasara ga jam'iyyar su ta NNPP domin ci gaban jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Ai, dukkan wani mai son ci gaba, ko da siyasa ko ba siyasa, abinda kamar yadda na faɗa a baya, ba abinda ake buƙata irin tattalin ɗan adam, wanda ko kana adawa ko baka adawa, wannan tsari ne na Dr. Rabi Musa Kwankwaso. Shi yasa ƙarfin kowane babba da ka sani na ɗan siyasa na duniya gabaki ɗaya ma, saboda irin wannan program ɗin da yake, shi yasa na ce mu ma muna koyi tare da shi,
kuma nayi imani mu kowa zai farin ciki da wannan abin da yake ciki. Kiran da nake wa al'umma gabaki ɗaya shine su tabbatar cewa an yi zabe lafiya, sannan kuma an dangwalawa jam'iyyar mu ta NNPP mai albarka tun daga sama har ƙasa. Wannan lokaci ne da za a yi jihadi, don ba abu ne da za mu yi sako-sako ba, kamar yadda na faɗa a baya, lokaci ya yi da kowa ya san kansa, kuma an ji a jiki ko da ba ka siyasa da. Taron wanda ya samu halartar manyan jigajigan jam'iyyar NNPP da ma sarakuna, malamai da ɗumbin al'umma. Yusuf nake cewa ku kasance a wani shiri na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.